Allah yace wa iza da dai haka tayi abinda muka sa su shi suka yi to la wallahi ataina hu damun ba su milladin na daga wurin ajiran lada ladan kuma aziman wanda babu mai shi sai mun kadai ita ce aljanna in kaje ajiran aziman kawai aljanna ce wallahi damun ba su kat kenan in kaga mutum a wuta lalle ne da kudarar Allah ne amma kuma bai yi ba abinda Allah ya sa shi da yayi da ataina hu ajiran aziman da Allah ya ba shi lada ita ce aljanna Allah zan biya abinda yake da kuma mi wala dainahum siratan mustaqima kuma da fa aluma yu azuna bihi da ana suna aikata abinda ake musu gargadi na kwarai wallahi la hadainahum da mun shiryar da su siratan ga hanya hanya da take mustaqima mai kakkalanya wanda babu karkata in abu har aljanna da nazar kuma kenan ka gani ma rishin aikata shari'a shi ke sa Allah ya kare mutum cikin son zuciya ya ta tafargaza abinda bai amfane shi ba sai dai ya ja mishi da nasarin mulkiya Allah ya sani Allah ya sa bi abin da aka Allah ya umarce mu da cewa bi domin ya ba mu lada mai girma domin ya shirye da mu akan hanya wanda ya gada ita wanda idan duka ce ta sai Allah ya da kuma bi Allah suka faɗi ba'aru sahabati shashan sahabban manzon Allah da nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam da tsiran Allah da mutum ka tabbata ka gare shi kaifa naraka fil jannati sai suka ce afa ma kaifa wurin فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يوه فتش ديك يا سرات أن هنيا مستقيمة من يديك يا شيني الديني أبن أو دينا الديني كيما أبن أو دشي أكي أولا وأغنى قري أغنى بطا ما سينشي sun aulu akan shi kenin kirki makiyan shi sun aulu akan na banza sai da kuma abu sayin nashi kuma hallau sai ya shiga bincike sai gobe wanda addinin la'i waje babu karkata fihi cikin shi kawai in an bi shi sai aljanna zak kaga ka saurara la'i waje in ka kuskura ka jawo mu addinin musulunci kala to kai ne shi Allah ya shaide shi la'i waje kawai sai kuma mi wa huwa shine dino addinin ko ko dabi'al al-islam zama lahi dabi'a irin ta shi dino din ana ce mishi addini ko sakamakon ko dabi'a al-islam ba zama lahi kowa bai ya shiga hakkin kowa kowa na mutunta kowa kowa na kauna kowa kowa na gudu kowa shari kaji ba kai ba dino da mal aka muke saboda Allah ku ga mu eh ga uku da uku shi da yake yake mutunta Allah akbar sabi malam cewa da dai za su yi koyi da fa mutane za su yi koyo da abinda Allah ya ce su kuna ji ku saurare in ji malam ni ba bayyana ce yace da mutane za su yi koyon abinda aka ce su la ta'ahumullahu da Allah ya ba su khairar dunya ya ba su zaman lafiya ya ba su lafiya khairar dunya ya ba su mata da iya khairar dunya ya ba su dukiya khairar dunya wallahi ya ba su daraja iri walakirati kuma da ya ba su aljanna wanda komi a cikin ta babu tufa babu rishin lafiya babu bakin ciki babu komi amma da mun kwaikwayi abin da Allah ke yi ya shi muka yi da haka za mu zama a duniyar ma da talaucin nan babu ya mana zalunci babu adalci ka cuci mutum ya tashi da sace Allah ya isa ko tsakar dare ne warka sai abin ya fato shi Allah ya isa annabi ne maka shi ko annabi ya ce wato addu'a ta wanda aka zalunta babu hijabi tsakanin ta da Allah da kai sai ya ce na rama maka roba da hinu ko da ba yanzu bane zuwa gaba sai na rama sai ka kakkara tsakar jin dadi yau wata rana da ka mutum ya fata yau inuwar ce aka mishi tun bayan ya zalunta shi na Allah ba da hinu da yayi can yana yi ana tsiye mishi sai kala haka yake take kai wannan tsiya mu take can kan sai ka tana ga Allah ka dan ba da hinu ce take aiki lokacin da ka tsiye tsiyo da bata yi ba aiki Allah ya kyale sai ba da hinu dai bayan wani lokaci tsiyo sai ta kama shi kina ka tana ya za ka tsiye ta ya Allahu akbar kullun dan kwarfu ba da ni ake amma an kasa wuce bakin gwiwa kudi dai hatsi dai wani ne kaza kullun yi wa shege kana da kawa kudin ba billahi ya haka ne adalci babu da gaba ka zalunci wancan ya tsire maka ka zalunci wancan kai wancan ya zalunce ka tsire ko wa tsire kuma nufin adalci ne haka
billahi dake sai kace ni malam wato darajar da Allah allati wanda laysa bi kasance fokaha sama da ita darajar tun akwai wata daukaka wanda ta wuce wannan a lahira da haka tunda in an baka aljanna wanda daraja ta wuce wannan sai ko ganin Allah kawai wannan tambayar kamar yadda ta fuskanta daga sahabbai haka kuma take fuskanta daga annabawa dan su annaba a ala su ne mafi daukaka min jami'i daga dukkan al-makhluqa ta halittocin duniya wato alal idlaqi kawai wankan abinda za a wanke daga jiyar wahala da keta da hasada
sai ubangiji dan sai malaiku ya ce to duk yace dan har ku kunta ta kai ko babu sauran wani bala'i tsakanin ku da shi kuma ba duk ruwa ku shige ta gatanan kan ji ne la ta gani ko to da an shiga nan shikenan fa karkace akwai sauran ke ta ba yadda kowanne dan aljanna yake san kanshi yadda aka ce mu a duniya ta gagare mu to su yan aljanna haka za su yi kowanne dan aljanna yake san kanshi haka yake san duk yan shan haka yake kona kanshi dama a lahira ku dan aljanna ba shi da bala'i ba dan kana ka rika guje mishi bala'i a'a babu shi aljanna yau sabar duniya har abada wannan jarama sai dai ka ji kana san mutumin yadda kake san kanka alheri ko ba sai ka mishi fatan kana so a ya kare shi ne yake gidan alheri gaba daya ya kare to irin yadda ake so kina nan duniya mai ta gagara amma a cikin aljanna haka sai Allah ce wanda ya shiga aljanna tare da annabi da wasu diki da wasu hadayi wasu salihu wannan Allah ya kyautata mishi rafika a bakan sama abokin firar ka annabi saboda Allah da kai da annabi kuna kira yanzu fa diba ana dan imanin ka amma harcin ka kake gobe rasaki kake kamar ka ji aljanna ba ma kake ka ji Allah aglaga ta wannan wallahi ji barci da rai kake ji ko sai ka karanta mu shi har kamal a a wa ta kanzu ita ce karanta to aha faida arba'ata ashara la yasaluna fi qudurin arba'a na farko Allah sadiq kuma Allah sadiq arba'ata ashara dai mutum goma sha hudu irai ba kawai daga sha hudu ba a a masu sufa daban kala kala irin sha hudu mutum sha hudu la yasaluna an kuli kuburin ba an kuli la yasaluna ba a tambaye su fi kuburin cikin kaburin da su in saka dai aka binne ka san da an saka cikin kabari dama da an kawo ka an aje a wannan dan ɗan makaran ko dan gadan kara an aje a cikin kabari wallahi wannan tana kare ta ku kara ku kusa shi ko kabar yana ta kira yau ka san ana bai tuna ni dai na ji ki shiru ha amana da kai ne ana bai tuna ni ne dakin yawa ka kare da tuna ana bai tuna shi ni ne dakin ka ne ta kaba ka kara ba kuwa ana bai tuna ni ne dakin ku yau ka ga ku da baka taba ga kike ba kuma haka ne domin duhun kamar ina ka fata baka ja duhun kamar ina ya ce inda za a dauko dutsen ka aje akan duhun duhun kamar ina zai yi shi biya ba ana baitul hayyati ni ne dakin kula ana baitul ni ake cewa kare baitul hayyati ni ne dakin mutum ana baitul qalbi ni ne dakin ku ya dinga kira a karshe ce ina magana sai dai wanda Allah farkon ba dakin ka ko ce su suna faman a gare ni a tare karfa nan ka fada ki kashin idan ku ya zo ya dinga ci Allah ci Allah kula ka da ci Allah da ka ci ni Allah ba saka kawai da wanda ba shi da ba da shi ke ne da shi ana wani da ni na yau la ha kabar shi ke na sun kare shi kabar ya kare kira ne su sun kare shi shi ke ya da dan sai su doko ku sai ta ana la ilaha illallah kuma da an zo gida ka hin gida ba da wanda suka san wani dan abu da ake lokacin da ake zuba kasa ko lokacin da ake sa mutum kawai ka fadi sama ka nuna yadda ko an baka ne baka shi ke nan sun kare yanzu sun kare da kai sai abu daya shi ke nan don wani jami'u ce to adda za su goga a yan maka yan adda a tuba su Allah ya sada su shi ke nan da sun tashi kowa hawa yake kana ba shi baya sai ka je ka taso don ko samu wani bai taba tasa ba kai ki shi da karshe Allah yan fayawa mutane ya ka Allah yau ne ya rayu cikin mutane da shi dan gashi da shi kuma idan suka sha ka din wai su to sai mu yi wani ba ta kan ka da abu ne wannan shi ne mutum da kuma kanka to kuke ka kin rabu na baka da yan ka da matan ka da gidan ka da yan ka da abu ka in su kawa to sun bar ka in ma Allah kawa to yau fa ka mutu dikin za ka tsakawa daga nan dama da ka tafi saurara da ka tafi saurara ta yi takalmi kawai sai wani mala'ika da ya zo maka da ya zo ya jije ka sai kwance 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 ya tafi guduma da kwance kwance wani ba ba ka kawo in karshe billahi kawai
to ya malaikatul rahmani ya ka bige ni baka tambaye ni dai sai ina ba ta na tambaye ka shi abin da zalim je ka kai ka kai menene ne yace a rayuwar ka ka taba da iya ka ga zalunci da idan ka ka isa ka hana ka iya Allahu akbar Allahu akbar ka taba da zalunci ka ka iya ba ko da ka yi ko ma ka yi ne ka yi ne ka taba da ka yi ka raba ka yi dan sabo da zalunci Sama laikir kuma Dan tambara Hako lan su sun kai kasa Idan su Ya hijjala na fitowa Ya rana da latar su idan su ya hijjala na fitowa Magana su ta hi karar ra'adu Al-Qur'ani zikra su sayi Magana su sun hi karar ra'adu Ta yi sai su goma Wannan kuma na malaikan tambaya mutum goma sha kala daban-daban Allah zai kada su daga wannan tambaya don taka daga kuwa da kafin tambaya da malaikai mutum kala goma sha mutum masu hari goma sha hudu yake wannan Allah zai kada su daga wannan tambaya sai malaikan tambaya wato mutumin da ya daure kan shi domin kenan ya tsaya a wani wuri domin kare yaƙi a kan kafirai da wanda aka kashe shi wurin yakin da siddiƙai masu gaskiya da mutumin da ya mutu da ciwon ciki ya kashe shi da mutumin da ya mutu wurin istisqa'i da wanda ya dawwama akan karatun tabaraka kowane dare ya karanta ta ko da kawa ɗaya ne in ya mutu shi ma a kabari Allah bai ya tambaye shi wani mai yi ko wanda sauran da aka tsana a bannan ciki amma ita tabaraka wani ka'ida ne hadisi a shekara kusan 30 da ta wuce daga kama ɗaya zuwa 30 wata 100 ma nake kana kwarai kwa wannan na shiga daga wannan Allah sa lafiya tare da ku wani mai yiti da wanda ya mutu lailatul juma'a da ran juma'a ya mutu shi ma wannan Allah yana hana malaiku tambaye shi mun mata yawma da wanda ya mutu ran juma'a wani gariku da wanda ya fada ruwa ya mutu ba a fito shi ba har ya mutu wani mai yitu bin ɗakuni da mutumin da annoba ta zo garin su kafin ta wuce da shi shi ba wannan ba ta wuce waka zalla mai yitu bugairi da ani haka waka zalla mai yitu bugairi da ani haka wanda ya mutu ba tare da ɗaga suka ba to shi zamani ɗakuni a cikin lokacin annoba din ya mutu ba tare da me ba bugairi da ani ba to na san ne ba tare da annoba ya mutu ne ba tare da annoba ba ce fi zamani ta'ummi a cikin lokacin annobar in ka ne alamu annahu la yusibuhu illa ma kataba amma in ya kasance cewa ya san fa ba abin da zai same shi illa ba abin da Allah ya rubuta zai same shi ba kawai ko kaza bai kaza bai kaza rafa sai dama abu ce da ke wace ta kawo mun ita ko kuwa ne kawo mun ita yanzu da shi za a dogara shi kai da to shi wanda kawai annobar ta kace shi amma kuma ya san wannan abun ba zai same shi ba sai wata zan anbiya haka annabawa wani mala'ikatu da mala'iku kuman kara'a suratul ikhlasi da mai karatun kulhuwan na fi marar mutu a cikin marar mutu shi ko cikin cutar da bai tashi ba ne mutu a lokacin da yake cutar Allah ba shi ko yake wan karanta kulhuwan na shi ma wannan in yake kabari Allah yana kare shi daga tambayar mala'iku Allah samu dace da haka ba idan to wata daban fa'ida kamfatu la takul al-arda ajsamuhu mutum biyar ko kasa batta cin nama su in an binne su al-anbiya annabawa ba sa ribewa a kasa wal ulama malamai masu tsoron Allah ba sa ribewa a kasa wa shuhada wanda aka kashe wurin yaki dan na ga wannan a tarihin Uhud wanda da aka kashe shi an binne shi bayan wata shida aka ce a je a tono shi a sake musu wuri amma da aka je ba a tarza shi an tarza shi ko mun shiga rawa aka ce kunnen shi ɗaya aka samu ya dan tabbata amma yau an gaba ne shi aka tabbata Allah
kagan bai na zamani mun je mun kani aka bude wata jita kuwa ka tola wani na mun faru bai na zamani tsami na garin na kuma yanzu dan kuma mi wa qari alqur'ana da mai karatun alqur'ani dan Allah wannan duka abin ya shafi dan Allah ba tare ba wannan mu'azzinu na ki wanda Yo, yang baka ke yang mahal bahas kira-kira masuk wajib kira-kira sallat. Dan hati kira-kira sallat, nanti dia pukul kira-kira sallat. Dan hati kira-kira sallat, nanti dia pukul kira-kira sallat. Bahas kira-kira sallat, kuma, indi kanai, apa ke kutipakai, kira-kira. Mutani na benci, ama kawala loka cimala. Kan loka cimala, kan loka cimala, kan loka cimala, kan loka cimala, benci, takkan uangka. Kan yake din ga kuma kaza kan amma kai wani kira da ko yayi ma da da kai ka ta kira da kana abiki mai kaza ya mai kaza ya a kira sallah kun tsakanin ka da Allah duk na ga maka an tabi yake al mu'arfinuna kai nadi mutan daga nan wancan manna bai ya kai ha akwai saura تقوم قال ابن عباس رضي الله عنها دان عباس يتي يرضى الله تتبت غريش اذا كان يوم الايد اذا كان اذا كانت يوم الايد رانا فرن تشكي شيني كما رانا قرشن wannan watan ko ranan layya ويوم العاشوراء ويوم العاشوراء ده ران العاشوراء ويوم الجمعه ده ران الجمعه الكلام الرجب واتو تفركم مت الرجب جمع جمعه تفركم مت الرجب walailatul nisf min sha'ban da kuma daren 15 ga watan sha'ban walailatul qadri da kuma lailatul qadar wanda wanda su malume sun ce cikin wannan watan ke wuce walailatul jumu'a da kuma ranar juma'a ko wace wancan an ce ta farko matan rajab wannan kuma juma'a ne kawai ta faru arwal amwat ta faru arwal amwat wato suna fitowa rayuka wane ne wato rayukan matattu suna fitowa a wannan ranar kin dan kaza rayukan duk da suke cikin kubarai suna fitowa kamar ba suna fitowa oi kun tuna ala ba bi kute su zo su yi tsaya a kofofin gidajen su oi kuluna sai su ce turhamu alaina sai su ce wa masu gidan turhamu alaina don Allah ku tausaya mu yanan da sadaka ko da addu'a ko da fi hadhihi al-laylati al-mubarakah a cikin wannan dare mai albarka wannan dare ruwan da muka zana a kowanne in yazo shi rayukan matattu suna fitowa daga kaburbura su zo kofar gidajen da gidajen su ne nan suka mutu su zo sai su ce masu duka cewa masu gidan tura suna ku tausa ya mu ku yi mu'adda ko kun sadaka ta ga mu da Allah ya mutu Allahu akbar ku yi ku tausa ya mu bi sadakatin da sadaka kun kuruna kuma ku tuna bi fata ta kitabu da yimu alhamdu ko tuna mu da karanta mu alhamdu bi hadhihi al-laylati a cikin wannan gari mai albarka ya kai jazakallahu bi kar jazakallahu ubangiji Allah ya kara maka lafiya da fahimta da wadata da sauran dole su ke kai mu gode Allah ta wani ko a kiyaye wannan dare ba kuma ko da yaushe ko ba nan dare ba a rika yin addu'a ga matattu wanda suka rike mu ya kuma ni bane yaso malika al-fani min Allah wa kafa billahi alima Allah yace ka taso a sai annabawa da siddiqai da shuhadai da salai su ne rafika su ne aji a hukanka kai zalika wannan albarka da wata kyauta ce bin Allah ka Allah wanda yake wanda yake so Allah ba na kuma wanka fa ya isa billahi ka Allah aliman ya zama sani da wanda ya cancanta yawa irin wannan kyauta Allah ya sa mun dace daga cikin wa'anda mun cancanta daga cikin wannan kyauta ya kuma mi ya ayyuhal ladina amanu kuntu yuzira kum min rusubati wa injiru jami'a lamanin annabi Allah yace ya ayyuhal ladina amanu ku wanda kuke imani ku zo ku riki hijira kun saunar ku kullun ku kwana a cikin shiri ku kwanta a cikin shiri ku na cikin shiri tsakanin ku da kafiri fami rusubati ko zuwa yaki ku ta subatin jama'a jama'a a wanke ru jami'a ko ku yi kungiya guda ku ta gaba ɗaya dan zuwa yakin kafirai da ku ta gaba ɗaya ya kuma mi minkum lamman la yurja'an wa in zabarkum musibatun qala qad anama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahidan Allah yace wa inna minkum na tabbata daga cikin ku ku sahabbai
la wallahi ma akwai wanda ya bar Allah yake jinkirin kin wuta zuwa yakin kofati ya je ya hana wani ma ya fita ya mutu mu goyi kuma kamar yanzu da yan mutai na abin kirki sai ka zo ka hana shi ta hanyar lalata to akwai irin su Abdullahi bin Ubay wanda suke haka in wani mutum yana abin kirki sai shi ya hana shi kamar yadda aka ta yakin Uhud da mutum 1000 ya komo da mutum 100 ya hana sai ce na sani la wallahi minkum daga cikin la malle da wallahi akwai masu jinkiri kuma su hana shi irin wa'annan baina zabarku musibatun idan kuka je yaki aka kashe muku mutane yaki ya kare muku aka kame muku dukiya da kyan wadan suka zo gida da yan kunan nan ko la la tarana wallahi sai ka iya ce kada hakikan an amallahu alayya Allah yayi ni'ima gare ni yanzu ta lokacin da lam akun ban kasance ba ma mutane da su shahidan na halarci wannan yaki yanzu ka gani ma da nan wannan yakin da ta zo da rauni ko da an kashe duka Allah yayi ni'ima ku gare ni ban tayi ba wai kin zuwa yaki shi ne ni'ima shi kin ko bai san ba kin zuwa yaki shi ne azabu shi yace wai in kan da kun fadu min da ko in ko wai da kun fadu min da wai da safa kun fadu in ko wato kuka samu fadalin wata kyauta min Allah daga Allah kuka je ko kuka kashe kafiri ko kuka amso dukiyar su ko kuka yi komai kuka kariya su sai kaji ya ce bi malam Yusuf la haula wala quwwata sai kaji ya ce ya laitani sai kaji ya ce ka Allah bai kuma ku shin yanzu ka babban kasance tare da kuma ya laitani kun tuma mu ko na'am ko haka ne ka Allah bai kun bayyana kun ba bai na umma wato sai kaji ya ce ka Allah bai kun bayyana kun bai kamar tsakanin ku da shi babu wadatun soyayya sai ya ce ya laitani kun tuma tunda yanzu ku kuka yi nasara ba ku musulmi sai ce ya laitani kai to na da ban tai ba wannan yaki kun tuda na kan da in kasance ma'amuta tare da mu'mine fa abu da nima in rabo ta fodan da rabo azima da girma a zo a raba kai nima a bani shi fa wai wannan ma ba lada ba an kamo dukiya dai ta hu kai tan shi da mai girma tare da mu'mine da shi ma wannan ganima a raba a bani saboda haka farin cikin shi ganima bakin cikin shi wato nasarar musulmi sai kuma mai mani yusuf fi sabilillahi alladhina yashruna zaata al-dunya bil akhira wa man yuqatil fi sabilillahi fa yuqtal wa ajran azima Allah ya ce wa musulmi fa qatil na'am haka ne Allah ya ce fal yuqatil in ji Allah umarni yace ku yaki alladhina mutanen da yashruna suke sayan alhayatul duniya bila kira rayuwar duniya da ta lahira su ne kafirai wanda su dai kawai duniya suka saka ba bai gonsu da maganar Allah ko do kashe ko bi to ku yake su kuma su imani in ji Allah kuma ne daga Allah ba ku da kira ko da nuko na biyo ne ce na ni na danga jere na mai kujera bai zo ba lanye shi kwana biyu zaki sharha bai zo shi ba to Allah sa lafiya shi Allah yake wa man yuqatil fi sabilillah wanda din yake yaki domin daukaka addinin musulunci fayuqtalu sai a wurin yakin fayuqtalu aka kashe shi to ya ci nasara domin kujimin faɗi mutanen da ba a tambaye su a lahira a kabar burra to yana daga cikin wanda fayuqtalu fi sabilillah aka kashe cikin wato hanyar daga musulunci au koko da yake yakin ya galib shi yayi nasara ya kashe kafirai ya amsu dukiyarsu yazo kuma ya komo lahira sai Allah ce to daga fiye ko a kashe shi ko yi nasara ya kashe ya komo lahiya to fa son fa wannan dai kuma dai da sanin noti za mu bashi ajran lada azima mai girma in kaje ajran azima kullum aljanna ce kawai sarafa da aljanna kuma kai bosa haka yake mata ta shi insha Allah sai kuma kuma ma na kun la tu ta fi sabilillahi wal mutarabina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akrimna min nari qaryatin zalimi alwa واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نذيرا الله اكبر الله yace wa musulmi wa malakum ya sare ku dan Allah da tu katin luna da ba za ku yi yaki fi sabilillahi dan daga hanya wato cikin hanyar daga addinin musulunci an fi sabila cikin hanyar Allah shine cikin daga addinin musulunci ku da me yasa ne ku da ba za ku dake ba ku yaki dan ku daga musuluncin ku ya zama kuke da komai kuke da darajar duniya kuma alakar aljanna dan fatin da farko da tsaya akai haka zai dan annabi ya zo ya tarda kahirai da kahirci da jahilai da jahilci da mushrikai da mushrikai da mushrikai su ne suke zamani ya fare shi da kudima su gani fa ko san da kwantar ko sun yi da kan suke fada shi ka ɗaya fa alqur'ani sun da yake a gare ku ma ai farko shi da kuma sai an in ya wuce ku da shi a cikin kudibe wannan da zuwa da shi da yake rawa a gaban ya ne da addini kuma yi da kakanni ya raba kakan da kuke ya raba kuwa da kanta ya raba aboki da aboki da aboki haka ake mutunta baka shi da aboki
الذين آمنوا
يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الله فقاتلوا أولياء الشيطان إن خير الشيطان كان ضعيفا bayan na kare masa ta mana bayan masa wa muna da yaro wannan ta wannan da ba shikenan na kare kai shirka sai kace me ne ayyuna amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilillahi faqatilu ya ayyuha innaka ya shaytan kana rajima kace me mana yusuf ta ayyuna amanu Allah yace yakin da ake tsakanin kafirai gashi a saurara sanarwa daga Allah Allah yace alladheena wadanda amanu suka yarda da Allah suka gaskata shi suka yarda da ma'aikata suka gaskata suka yarda da Qur'ani suka gaskata suka yarda da sallah lokaci da sunan suka gaskata yuqatiluna fi sabilillahi suna yin yaki ne cikin hanyar addinin Allah dan a daga shi zama shine sama da kowace ibada a rushe sai shi kadai duk wadansu babuta ibada a rushe su babu sai ma abuta ibadar Allah kadai mulki da arziki a hannun su dan haka walladheena kafaru wanda ku suka kafarta yuqatiluna suna yaki fi cikin sabil hanyar dagutu gumaka wai su kawai a rushe musulunci a rushe musulmi yanzu babu komai sai gumaka sai masu bautar su sai Allah ya ce to kun ga wata doka fadaitawa in ji Allah sai ya ce faqatilu ku yaki auliya shaytan masoya shaytan dan inna ku tabata kai da shaytan mugun taladin shaytan a cikin zukatan mabiyan shi gane ya kasance da ifar rarauna ne ba wani taladi bane na kudda kudda taladi ne na banza da sun ga wahala a haka saboda in ka dage shaytan ya kaddara maka abu a zuciyarka zuciyar in ta kama ta tsiran in ka dage sai ka ga abu bai yi ba a wurinka kake kawai sai kuma mi فلم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا ولا آخرة ولا تدبر وجيها الله أكبر ألم تر إلى الذين قيل لهم الله يتوى أن النبي صلى الله عليه وسلم yace alam tara shin ba ka gani da idan ka ba ila yazuwa alladina ihin ila lan kuntu aydiyakum wanda lokacin da suna makka kamar yadda malai karanta wannan shahada lokacin da suna makka ila lan aka ce ku fuku ki aydiyakum har don ku amin ki tada daga yaki kar ku taba kowa domin anan ku ka dani na'am qawlu hu wa hum jama'atun min as-sahabati qawlu jama'atun mutane ne ko ku jama'a ne sahabati daga sahabai ni Abdurrahman daga cikin jama'a akwai Abdurrahman dan Aushi dan Idar dan Aswad da Sa'ad bin Abi wa Qasim barisha Allah ta kamala zanata sura ne ke shafata lokaci shikenan menene nake magana ina tana makka ina zuwa na tana malai shikenan ina zuwa da a lokacin a makka suke su yan kadan ne gashi garin da kafire ne sai duk mulkin kafire ne kuma garin amintacce ne kuma wurin shine mafi tsarki duk duniya saboda haka aka hana fada a lokacin aka ce ku fuwa ya ku rike annon ku daga yaki da kafire amma aqimu salata ku dai da sallah a bisa lokacin ta kuma menene kuma wa atu zakka ku hudda zakka daga cikin dukiyoyi wanda Allah ya kore fa to shi ke ina zuwa tike nan akai ta zama haka akai ta zama haka hal bayan shekara 13 annabi aka mishi umarni bayan shawaran kafirai a gidan nadawa an ce gidan nadawa ya shiga cikin ka'aba da kuka da ka'aba yake a kan shi gidan yanzu yana cikin gidan ka'aba da suka shawara za su kashe shi Allah ya bashi izini yace ya kaura to sai ya kaura maki da ya kawar sai mutane suka rufe shi da ɗaya har aka tare jama'a suka yawa musulmi suka yawanta a can kuma garin da suka je garin mutanen kirki dan da suka je kuma sai aka amshe su da hannu biyu aka ce duk abin da kuka zo da shi ma ta yi aku shi ke nan kaji mutanen kirki aka kama su da hannu biyu aka goya musu baya kuma aka riƙa hijira ana zuwa har annabi ya samu jama'a da yawa a cikin shi to da aka ga jama'a ta yi yawa yanzu sa iya yaƙi kuma har sun samu yan goyon baya yan garin baya ce baya dan a madina mura hukan ka dan ne masu da yawa aka zanto su duk masu gaskiya ce shikenan sai kuma aka ce to yanzu ko zina lillahi ne nuqatuna
yanzu an yi izini ga wanda ake yakin su ne mu'mine bayan an hana su su ma yanzu an ba su izini su yi yakin su yaki kamar dan mi dan bi annabi musulmi saboda an tace yanzu su ba kuma ya kamata su yaki an ba su kenan sai izini ya zo daga wajen Allah na yaki sai Allah ya ce to wannan lokacin kuma da can da ana Makka da ana cutar ta su har da wasu ke suna tambayar annabi wai ya ba su izini ba su su yaki sai Allah yake dubin karancin su a wurin da yawan kamurai da dai kuma al'ummar wuraren to da suka kawo Madina suka yi wa falan ma koti wa alaihim alkitab lokacin da aka faranta yakin akan su idan sai gashi fariqo waɗansu mutane dan can sun tayi sun wadata hankalin su ya kwanta yanzu tashin hankali babu sun zo ga yan kamshe su sun tayi sun yan yakuna su sami kudi ko atara da tamuna to da suka ga an ce a je yakin sai fariqo minhum waɗansu mutane daga ciki ba duka ba sai ga sai masho da nasa sun da tsoron kafure ko da tsoron su taba kawure su ke kasu ka kashe tillahi kamar yadda suke tsoron Allah da can wanda da burko sun yi tsoron Allah da kafure har ciki a ba su izinin taba kafuran ai ta kashi sai yanzu ga sai masho da nasa suna tsoron kafure kuma shi ko yanzu mutumin yaki yanzu kuma yanzu duk kowa suna tsoron kafure Allah yake awashin da kake ko kuma kai yanzu suke tsoron kafure yanzu sun ma yake ya ma yake tsoron da suke Allah ada yanzu sun yi tsoron mutuwa da tsoron su dan da mutuwa nema suke a ba su izini su je su yi wata da kansu yanzu kuma tsoron mutum ya shi na Allah wurin su sun ma shi tsoron mutanen da Allah bai ka ce sai ya ce hal ma wa kalu sai suka ce ya rabba na ubangiji lima dan ne ka tabbata ka fara nan ta arena a gare ma da ita da yaki dauna da dai mun akanta na ga jikin ta mai ila ajali ya zo a lokaci kan hibin mu dan kara hutawa kuma daga baya yake misali ke yake to da an kada jima'i kuma da lalacewa ba sai ta hice da ko da hutun da kan kin ya gidan sai Allah ci ab ga ya musu ya rasulullah so dai ake a ci arziki so ake a rayu to kace masa mata a duniya kane jin dadin duniya da dan kada ne in ba bai yake mutum sai ya kai ranar da wannan dadin ya bari garama aje ayi ta mai dani na'am aulu ji da an nuna mutu cewa wani yanki daga mutuwa fadashi ha ya ta mura annahu qalu zalika bi iqtadi min ya ta mini yana dauka annabi cewa su qalu zuma ta zalika wannan magana ne ta kadi da kuje da wasu annal qatil annal qatil cewa shi qatil to me kashewa wato yana yankewa abin kashewa ajali wato lokacin yana yankewa abin kashe wani ajali su sun dauka a ai yanzu mutum ya kashe ka inda da ka kai ba na wace shi ba kashe ka ba an gane ko fa'alamahum Allah ta'ala sai Allah malaka ne ke sanar da su annal ajala muhtam ne cewa annal ajala shi ne lokaci na mutuwa ko san din yanke ne an yanke shi ko ma ka fita daga ɗakin ka ko ka fita ko ka fita ko ka san din yankakke ne a sama la yazidu bil ajr la yazidu ba a dada shi la yazidu ba a dada maka kwanaki bi wuce da jisan da ala kitab da yaki in ka ki zuwa yaki ba a lokacin da ya zo tafiya ba in ka je yaki ma ba ka ji wani lokaci ba la ya kashe ba a kashe ka wato wajen ka ji yaki lokaci da zuwa dole sai lokaci wa la zalika ya hakuri sharha mu barta ka zo da kibi da karatu sha ne ta mu sai kuma mi Allah saka maka dalili sai kuma mi muje wala akhiratukum wa min tabiya Allah yace malakiratu gidan lahira khairun shine mafibici daga jin dadin duniya amma li manata kallah ga wanda yake tsoron Allah Allah sama daga ciki wala tulahuna baza'a zalunci su bai ba fatilan ko dai dai da fatila ta da biyo ana ma ta ku ya dare ku mun mautu wala kuntum fi burudin mushayyada Allah yace aina ma ta kunu ku bai ni inda kuke idure ku mun mautu mautu sai ta riske wala kuntum ko da kun kafa fi burujin kuna cikin ginoni mushayyadatin dogaye masu kani da amma ka katangar da kamarin ta yahi kamarin da makara